إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم. الحمد لله yanzu addinin musulunci ya kafu ya kuma karbu har an zo shekara ta tara bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda a wannan shekara kafin zuwa shekara ta tara kafarai suke rike da tattalin arziki na wancan lokaci gaba daya na Makka da Madina gaba daya da sauran garuruwa, sai ya zama hatta zuwa da ake aikin haji da ke kamar yadda muka yi bayani, dama shi zuwa dawafi zuwa ɗakin Allah yana nan tun lokacin da aka yi ɗakin har kuma duniyar ta kare, ba za a daina wannan ba. Da musuluncin babu musuluncin wannan dawafi ana yin sa, saboda waje ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarkarsa, kuma nan ne cibiyar duk duniyar gabaki daya, domin nan ne ɗaki na farko da aka fara yin sa a bayan ƙasa yake shine ɗakin Ka'aba. Babu ginin da aka yi shi a duniya wadda ya girmi ko ya yi sa'an ɗakin Ka'aba duk duniya gabaki daya. An yi zamanin da babu wani gini sai wannan ginin kawai shi kadai ne a duniya, kuma har yanzu yana nan wannan ɗakin Allah. Sai ya zama su mushrikai lokacin aikin haji, tun da aka kafa wannan ɗaki harkoki na sana'a za a kawo kayan kasuwanci, kowa zai kawo, ana kasuwa kwarai da gaske. Sai ya zama su suke rike da karfin tattalin arziki na ɗakin Ka'aba din. To alhamdulillah, lokacin da aka saukar da suratul tauba kamar yadda muka yi bayani a baya, yanzu musulunci ya kafu, ya wadata da kansa, sai ya fara aikin wadatuwa din. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya aika sayyidina Abubakar ya jagoranci aikin haji na wannan shekara, sai ya biyantar da shi da sayyidina Aliyu ya je ya kirayi duniya, ya gaya wa duk duniya cewa wannan ɗaki na Allah, kadaita Allah ake yi kadai da bauta. Saboda haka daga wannan shekara maganan wani mushriki ya zo wannan ɗaki ya ce zai yi ɗawafi, to a gaya musu cewa an hana su daga wannan lokaci. Musulunci ya yi ƙarfi kenan.
sai Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani innamal mushrikuna najasun, ku sani su mushrikai masu hada Allah da wani wajen bauta najasa ne. Wannan tashbihi ne kan najisi, bi ma'ana kenan su suna nan kamar najasa ne wajen malaman bannan tashbihi, malaman balaga suna kiransa tashbihul baligh, saboda babu adatu shaban shine kaɗin kenan, innamal mushrikuna kan najisi, babu kuma wajhu shabahin an shafe shi. Ta ina suka yi kama da najasan? Wajen bata abin da yake mai tsarki. Saboda haka su mushrikai najasa ne, to najasa kuma bai dace a kawo shi ɗakin Allah inda ya kamata a bautata wa Allah shi kadai, a basu su zo suna dawafi duk shekara ba. Waɗansu ma su zo da gumakansu a hannu suna dawafi, suna manna su a kirazansu, ko kuma suna dawafi suna sumbanta su, ko su suna dawafi suna mannawa a fisakunsu, ko kuma in su zo tsirara suna kewaye ɗakin Allah. To daga wannan shekara a hana su najasa ne, kada wani ya sake zuwa ɗakin Allah. Tun daga wannan shekara kuma ta tara da aka hana su har rana mai kamanta yau, ba su sake samun dama suka je suka kewaye wannan ɗaki. Masalan musulunci ya kafu kenan, ya riga ya karfi. To sai suka kirayi mutum, su kansu mushirkan sai suka ce to yanzu abin da za a yi, daman tattalin arziki mu ne 'yan kasuwa, mu ne masu kawo musu kaya suna saya, saboda haka yanzu abin da za a yi mu yanke harkar kasuwa, mu yanke harkar taimakon su da abinci, duk mu muke yi, ai mu yanke. Idan muka yanke talauci kansa zai sa su dole su bar mu je muna dawafi mu ma. Su kansu suna so su rika mana suna zuwa wannan ɗakin saboda albarkar da ke cikin wannan ɗakin. Sai labari ya izo wajen musulmai, sai wadanda suka fara sa to gaskiya kun ga yanzu maza Allah ya sa an hana wayannan mutanen, kuma wayannan mutanen masu kuɗi ne, wayannan mutanen idan suka yanke wannan abu gaba daya za mu sha wahala, talauci zai shafe mu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da cewa wa in khiftum ailatan, ku musulmai idan kuka hana waɗannan kafirai zuwa kewaye ɗakin Allah zuwa dawafi, suka ce za su muku wannan barazana, ku kuka ji tsoron cewa talauci zai shafe ku, saboda haka za ku bar su, to ku hana su, domin talaucin nan Allah tabaraka wa ta'ala shi yake saukar da shi, ko da arziki da talauci duk na waye ne? Na Allah ne. Saboda haka Allah ya ce idan kun ji tsoron talauci wajen cewa a za ku basu ci gaba da saba wa Allah, najasa ya rika kewaye ɗakin Allah, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha. Da sannu Allah zai ba ku arziki ku din ma, ya mai da ku da ake ganin ku ba ku da shi din, ya mai da ku masu arziki. Kaga kenan saboda ibada, saboda tauhidi, kada ka ji tsoron cewa idan na bar kaza talauci zai shafe ni, ko aiki ne kana babban ma'aikaci sai aka ce sai ka saba wa Allah, sai ka ce to ya kamata na saba wa Allah nan, don idan na ki saba wa Allah nan za a kore ni a wajen aiki. To wallahi gara a kore ka a wajen aikin, domin wa yake bada arzikin? Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Saboda haka Allah ce idan kuna tsoron talauci ne, to fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi insha, da sannu Allah tabaraka wa ta'ala zai ba ku falalarsa, zai ba ku arziki idan ya ga dama. Kuma hakan aka yi. Daga wannan shekara da suka hana su, wa'annan suka koma suka yi suka ce ba za su kawo duk abin da ake kawowa ba, sun abin nan, sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya buɗa musu, cikin su sai ga arziki ta ko ta ina, sai gashi an yi kuɗi. Wannan shekara Allah ya albarkaci komai da kasai na musulmi, sai zan musulunci ya tsayu da kansa har rana mai kamar ta yau. Ba a taɓa samun cewa yau an gaza, musulman duniya sun gaza rike ɗawainiyar mahajjata, a ce ta koma ana neman taimako da ƙasashen kafirai cewa su kawo gudunmawa, ba ta sake yi ba. Har yanzu daga wannan shekara ta tara har yanzu shekara 1400 da wani abu ana rike da wannan waje. Wa ake ba da abun? Allah tabaraka wa ta'ala. fasaufa yughnikum Allahu fadlihi in sha, inna Allah lalle Allah alimun masani ne, hakimun kuma gwani ne cikin aikinsa. Ba a ce masa me yasa yayi kaza, shi idan yayi kawai yayi ne. Kai in a wajen kana gani ba mai kyau bane, to shi ya san hikimar da yasa yayi, shi Allah tabaraka wa ta'ala. Magana dangane da abin da ya shafi najasar kafirai, an ce su kafirai najasa ne, su mushrikai najasa ne, to wace irin najasa ne?
najasa ce ta yanzu ba za ka iya gaisawa da shi in ka gaisa da kafiri ka gaisa da najasa? Koko wani irin najasa ake nufi? Abinda ake nufi da najasa su la najasatul abdan, ba ana nufi wai jikinsu gangan jikinsu ne najasa ba, a'a gangan jikinsu yana nan yadda gangan jikin musulmi yake mai tsarki, haka gangan jikinsu ma mai tsarki ne, da gangan jikinsa da gangan jikinka duk ɗaya ne. Saboda haka za ka mu'amalance shi a matsayinsa na ɗan adam mai daraja, domin ɗan adam gaba ɗayansa yana daraja. Ina fata an fahimci wannan. Shi da kansa ba wai jikinsa ne yake najasar ba. Ka san wani sai kokari sai duk yadda wannan kafiri ke kawai sai ce shi ai kafiri najasa ne, shi gangan jikinsa najasa ne, ko musafaha ko gaisuwa ba zai yi da shi ba, wai shi din najasa ne. Wa ya gaya maka? Dan adam gaba ɗayansa da kafiri da mushriki da mai kan dutse wanda ba shi da ma addini gaba ɗayansa mai daraja ne, mai tsarki ne. Wannan haka musulunci ya tabbatar mana. Ina fata ana fahimtar wannan. A riƙa yi wa addinin musulunci kyakkyawan fahimta, kuma a duba ya malamai suka fassara abinda Qur'ani ya zo da shi. Innamal mushrikuna najasun din nan yana nufi najasa ta zuciya, ta rashin yin imani. An fahimci wannan? Najasa ta rashin yin imani, kamar yadda tsarki shine tauhidi da imani. Zuciyar ake nufi, zuciyarsu mummunar abu ne, najasa ce zuciyar, amma ba wai ana nufi jikinsu gangan jikinsu ne najasar ba. Inda gangan jikinsu ne najasa sai a ce idan ka taba kafiri ma ka taba mai najasa. Manzo Allah yana musafaha da kafirai sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana mu'amala da kafirai, yana daukar rigar kafiri ma yayi mu'amala da ita. To kaga ina maganar najasa? Rigarsa ba ka dauka ka sa a jiki kai sallah, za a ce sallah bata yi ba? Ba za a je mata yi ba. Ina fata an fahimta. Sai dai idan najasa ta taba me, ta taba rigar. Nan ma akwai malamin musulunci suke ko najasa ne idan akwai nau'in najasa da ake ganin cewa za ka iya sallah da ita. Nan ma an shiga maganganun malamin fiqh ko ba haka ba. Saboda haka ba wai ana nufin su kansu bane a yi kyakkyawan fahimta, ana nufin imani. To tunda ba su da imani, ɗakin Allah kuma wajen kadaita Allah ne da bauta. Saboda haka idan suka zo su abin nan shirka suke yi, su zo inda ya kamata a ce Allah shi kadai za a bautawa, sai su ce labbaika la sharika laka labbaika, sai su ce illa sharikun laka malaktahu anta, ko ba haka ba? Sai dai babu abin bautawa da gaskiya sai kai, baka da wani abokin tarayya sai dai dan abokin tarayya da kai ma ka mallake shi, kuma gashi shi muke bautatawa. Kaga inda zasa ta tabbata ko? Kaga sun kawo wannan zasa inda waje ne mai tsarki. Saboda haka shi yasa aka kira su da najasa. Wajen ana buƙatar a tsarkake shi da imani, ya zama labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Wannan haka ake bukata, ba zuwa ce illa sharikun laka ba. Saboda haka wannan shine najasar da malaman suka yi bayani, abin da ya shafi zuciyarsu ne. Imani shine tsarki, rashin sa shirka shine najasar. Wannan ita ce najasar da Allah tabaraka wa ta'ala yake bayani a wannan waje. Ci gaba Allah rabbu. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimun. Na'am. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Allah tabaraka wa ta'ala yanzu sai ya mai da hukunci zuwa ga kuma masu iddia'in cewa su masu imani ne. Yanzu an gama da waɗanda suke mushrikai masu bautatawa wani Allah, sai aka dawo kan waɗanda suke ahlul kitabi. Allah tabaraka wa ta'ala sai qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ku yaki waɗanda ba su yin imani da Allah, ba su yin imani da ranar lahira, wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta shi, ko sun ce suna da addini, wala yadinuna dinal haqqi, ba sa yin addini na gaskiya, sai dai suna yin addini, suna cewa su masu addini ne, amma addinin
ba na gaskiya ba kowane addini bane yake zama addini na gaskiya. Akwai wanda zai ce shi ba shi da addini, ko ba haka ba, to mun gama da hukuncin su. Akwai kuma wanda zai ce shi mai addini ne, yes kana da addini, amma shi shine addinin da Allah ya ce a bautatawa, shine addinin da Allah ya ce a yi ibada da shi, ba shi bane. Saboda haka Allah ya ce wala yadinuna dinal haqi, daga cikin wayannan irin mutane Allah ya ce minal ladina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka ba wa littafi yahudu da nasara, hatta yu'tul jizyata, har sai sun ba da jizya an yadin, tare da cewa sun ba da ita suna kaskance. An yadin din waɗansu malaman tafsiri suka ce shine su zo su kawo, babu wakilci. Duk wanda yake kafiri ne, haƙƙi na jizya da aka ɗora masa na ya bayar a ƙasar musulmai, to shi da kansa zai ɗauko abin hannu da hannu ya zo ya bayar, ba zai turo kadiminsa ko ya aiko ɗan aika ga kuɗin a kai wa gwamnati. A shi da kansa zai zo ya tsaya ce na zo biyan jizya na ne ni da kaina. Kaga tun da ya zo da kansa ai kaskanci ya kare, ko ba haka ba? Babu. Yanzu kamar biyan nefa ne sai a ce sai kai da kanka kaga aiki ya samu. To za ka iya tura wakilci, amma aka ce kowa sai ya je da kansa, kaga ai wulakanci ya kai, an kaskantar da kai kenan. To haka jizyar kafirai take, ahlul kitabi dole za su bada. Mecece ma jizyar? Shine idan ya zama musulunci ke da karfi a waje, to ba a hana kafirai zama a wannan kasa ba, ko ba a ce dole sai sun musulunta ba, ba wai an ce a yaƙe su sai sun musulunta ba. Ina fata ana fahimta, domin waɗansu suna rashin fahimta addinin musulunci. Musulunci bai ce wai a tilasta wani sai ya shiga addinin musulunci ba, haka musulunci yake nufi ba. Musulunci abin da yake shine a yi zaman lafiya, kuma akan zaman lafiya yake kira. Amma idan ka tsokane shi, to nan kuma zai rama, ko ba haka ba, zai rama. To sai ya zama wannan yankin musulmai ne zalla suke gudanar da rayuwarsu, sai waɗanda suke ba musulmai ba suka ce sai sun zauna a wajen, kuma suna so su zauna kuma su cigaba da bautan abin da ba shi ne jullun waɗannan mutane wajen suke bauta ba. Abin da mutane wajen suke bauta Allah shi kadai suke bauta ba. Sun yi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi a jagoransu. Kaga wayannan idan suka zo za su canza tsarin yanayin abin da kuke kai, to sai ku dora musu jizya, su yadda cewa su ne makaskanta a wannan yankin, amma ba a ce sai sun bar addinin su ba. Yes, an yadda su yi addinin su, amma za su rika duk shekara akwai satin amawun da za su biya. Kuma ita jizya ba wai an ce kudin kala ɗaya bane, a'a bisa gwargwadon samun kai. Idan kai mai kuɗi ne za a yi zauna a yi lissafi abinda za ka bayar daidai karfinka, idan kai talaka ne za ka bayar daidai karfinka. Kenan kowane irin nau'in mutum ne zai iya zama kuma da addininsa kuma ya zauna lafiya. Idan kai mai faskare ne ko ba musulmi ba, kada nan gwargwadon samun ka haka za ka baya. Me yasa? Saboda za a baka ruwan famfo a wannan, akwai ruwan famfo kenan, ko ba haka ba, za ka sha kuma ba naka ba ne, na musulmai ne. Za a baka duk wata kariya da ake bayarwa na tsaro don zaman lafiya ga wannan gari, za a baka shi. To wa'annan kudade da zaka bayar shine za a hada da abin da gwamnatin musulunci take da shi, sai a hada da naka don a yi wa mutane aiki. Ina fata an fahimci wannan. Kaga wannan shine tsari na addinin musulunci, don kuma a samu zaman lafiya. Amma ba a ce dole sai an yaƙe ka sai ka ce la ilaha illallah, a ba haka ake nufi ba. ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. wala yuharrimuna ma harrama Allah wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, alhali suna makaskanta. Sai Allah ya ce wa qalat al yahud uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. na'am. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنا يؤفكون. الله تبارك وتعالى sai ya fara mana bayanin kafaran daki-daki ko martaba bayan martaba, da waɗanda suke fitowa kai tsaye su ki Allahn da ya halitce su bautata masa, su koma suna bautata wa waninsa, wanin kuma ko da zababban Allah ne wanda shi ya zaba. Allah ce wa qalatil yahudu, yahudawa suka ce Uzairu ibnullah, cewa Uzairu dan Allah ne. Su a wajensu Uzairu dan Allah ne, Allah kuma ba shi da da.
ka ce Allah yana da ɗa ka zama babban kafiri. Daga ran da ka ce Allah yana da ɗa kafiri ne sunanka. ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, ko bai dace a ce Allah yana da ɗa ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, shi halittar. To dai zaka ce kuma yana da ɗa? Kai sama tana girgiza idan an ce Allah na da ɗa, tana kusa ta ruso ta faɗo ma saboda an ce Allah na da ɗa. Allah ba shi da ɗa, Allah shi ya halitti komai da kowa. Saboda haka su kuma Yahudu sai suka ce Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne. Me yasa suka ce Uzairu dan Allah ne? Shine shi Uzairu wani bawan Allah ne wanda yake Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta Uzairu da imani. Ya kai ga wata rana ya zo wajen Jerusalem yana tafiya, sai ya ga yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da wata al'umma. Da ya ga yadda Allah ya halakar da wata al'umma, ya ce yanzu ta yaya Allah zai tada wa'annan bayan Allah ya dirkake su gaba daya. Sai Allah ya nuna masa aya, take sai aka kashe shi da shi da jakin da yake kayi da dan abincinsa. Sai da aka shekara nawa? 100 yana kwance ya mutu, saboda Allah ya karantar da shi, ya ba shi darasi, kuma darasin ga duniya ga baki daya. Bayan shekara 100 aka sake rayar da shi, ya farka. Yanzu ya tabbatar da cewa Allah yana rayarwa ko baya rayarwa? Ya tabbatar. Shi ne darasin da ake so a karantar da al'umma. To bayan ya tashi, cikin mutanen da ya samu na wannan lokaci, sai suka je yana karanta musu at-taura da ka wanda zamani kuma ya yi tsawo da ana neman ma wanda suka iya ɗan rubuta wani abu cikin attauran ma ana rasawa. To sai ga wani kuma ya tashi yana karanto abun, ba su san shi ba, ba san inda ya fito ba, yana karanta attauran da ka kawai abunsa. Allah ya bashi. Sai suka ce kai, wannan mutumi, wannan baiwa da yake da ita ta fata kowa, saboda haka Allah ne kawai aiko shi, dan Allah ne. Kaga bisa ga baiwar da yake da ita ne sai aka kokarin daga darajarsa, aka mai da shi dan Allah. Alhali shi ba dan Allah bane. To da wannan ne suka bashi wannan martaba na cewa shi Uzairu dan Allah ne. To daga nan suka halaka. Baya kuma ga littafansu abin da yake dauke da shi babu inda shi kansa ba inda aka ce shi dan Allah ne. A littafin a taura ba inda aka ce wani dan Allah ne, babu wannan wasu. Sai kuma Nasara, وقالت النصارى المسيح ابن الله. su ma nasara suka ce annabi Isa dan Allah ne, annabin Allah ne. Me yasa su kuma suka ce dan Allah ne? Wai Allah ya halice shi babu uba. To tunda Allah ya halice shi babu uba, waye ubansa? Sai suka ce dan Allah ne. To kaga nan ma su suka halaka, saboda ya zo da abin da ya saba al'ada. Daga al'ada shine kowa da ubansa, to shi nasa babu. Sun manta kuma akwai wanda Allah ya shi babu uwar ma balle uban, shine waye? Annabi Adam alaihi salam, shi ba uwar ma balle uban. Saboda haka Allah ba maganar cewa sai ya samu magami ya hada yayi halittarsa. Shi kawai in ya tashi, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, shikenan. Saboda haka a kowane lokaci, a kowane zamani kuma idan Allah ya nufa abinsa zai yi abinsa. Saboda haka da wannan abubuwa da Yahudu suka yi da Nasara suka yi, sun bar maganan Allah, sun zan mushrikai saboda sun jingina wa Allah abinda Allah ba shi da shi. Allah ce zalika qauluhum, wannan maganganun su ne bi afwahihim, da bakunansu. yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu, kuma maganganun su nan na kama ayyushabihuna, na kama da maganganun kafirai kafin su. Su waye? Wayanda suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne. Ai an taɓa yin waɗansu a baya, sai suka ce su ko mala'iku ne za su bauta tawa. Mala'iku ƴaƴan Allah ne, tunda Allah ya yi su a wajensa kuma yana aiko su zuwa ga bayansa. Saboda haka su waye ubansu? Mala'iku. Aka ga su waye ubansu? Su a wajensu waye uban? Allah ne. Saboda haka mala'iku ƴaƴan Allah ne. Da wannan aka ce sun kafirta su ma. To saboda haka wanda ya zo ce Uzairu dan Allah, shi ma kafiri ne. To yanzu wani ma ya zo ya tashi a wannan zamani ya ce akwai wani dan Allah, shi ma me? Shi ma hada masa. Allah ya kiyaye mai kare mu. Allah ce qatalahumullahu, Allah ya la'ance su.
anna yufakun, ta ya ake juyar da su mutum bai da lissafi, shine mamakin kenan. Ta yaya ga abu a zahiri kana ganin gaskiya, amma a zo daga an yi musu wa'insu bayanai kawai sai su rude su sai gaskiya ne. anna yufakun, ta yaya ake juyar da hankulansu. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. To ga yadda ake tafiya a bi malamai a halaka ko a bi jagorori a halaka, maimakon a bi Allah, jagorori su zama su ne masu jan mutane zuwa ga biyayya Allah, sai a koma bin su bi na makanta wadda ido ke rufewa, sai zama an koma bauta wa wa'annan malamai an bar Allah. Allah ce ittakhazu ahbarahum, sun riƙi malamansu wa ruhbanahum da masu bautan cikinsu arbaban suka mai da su abin bauta. Yahudawa yadda abu yake shine malamansu su suke zana musu duk abin da suke yi, malamansu suke jan su wajen su musu biyayyar bita zaizai, yadda biyayya take kai su bar abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bada umarni a yi shi. Su ko nasara duk wanda so gan shi ya kame kansa ya shiga ɗakin Allah, ya shiga wajen da ake bautan Allah, ya koma ya nutsu ya yi kamar mumini, to daga nan sai su ɗau allantaka su bashi. Ina fata an fahimta. Wannan ai ga Allah, sai a dawo kowa ya zama sent, sai ya dawo ana zuwa wajensa neman alfarma. To haka a musulunci ma ana samun wadansu, yanzu in ka iya ɗaura rawani, ka iya ɗaukan abin nan kama da addini, sai ka zo ka da kullum kana masallaci, sai ga wani ya fara tsuguna a gaban ka, aka rama kallawa a taimake mu da addu'a, ko da kuma kai din kafin shi ba ilimi da abin nan, saboda tsaba iya kama da bauta din. Kanka an karas daga naira ta fara shiga, sai ya fara baku umarni, ita ai ka je ka yi kaza ka yi kaza ka yi kaza, ya ka je ka yi sadaka ran laraban ma da safe, sai ka bari rana ta zo wajen dai kaza. To akwai inda Allah ya ce ka bari rana ta zo dai kaza. Kaga ai jahili ne kawai, saboda bautan nan ne yazo yana yi kaman mumini, daga nan shi kenan ya halakar da kai kuma yadda da wannan abin da kai ka mai da shi me Allah ka bar abin da Allah ya faɗa, ka dawo abin da wani jahili ya faɗa saboda bautarsa. To haka nasara su, idan mutum kawai zama wani kamar fada haka, shi kenan sai su koma a yi ta masa bauta. Sai ga an ce shi ba zai yi aure ba, shi ba zai kaza, shi kawai saboda tsabin kusantaka da Allah, alhali kuma ita ka tobara a can, kuma haka ba kun hana shi aure kuma yana muku ta'addanci. Allah ya shirye mu. Saboda haka ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam. Allah ce wa ma umiru, alhali ba a umarce su ba illa liya'budu ilahan wahidan, sai su bauta wa Allah abun bauta shi kadai, la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, subhanahu tsarki tabbata gare shi, amma yushrikun, dangane da abinda suke shirka da shi, suke hada shi da shi. Wata rana Addi bin Hatim ya zo ya samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wani kaman cross haka a wuyarsa, sai mazalla ce cire wannan abu, malaman ku sun halakar da ku, kuna bautata musu. Sai Addi ya ce mu ba ma bautata musu. Sai ce kuna bautata musu mana. Sai ce to yaya bautar take? Ya ce ba sa umurtan ku yi kaza kuma ku yi, su ce muku kar ku yi kaza kuma ku ki, kuma ko da Allah ya ce a yi wannan abun. Sai ce mu Allah muke bautata, amma lalle kam suna mana wannan umarni. Sai ce to fitar ka ibadatu mu, ai wannan shine bautan su. Duk lokacin da Allah ya ce ka yi kaza, sai wani kuma ya zo ya ce maka shi saboda ka'idarsa kar ka yi kaza da Allah ya ce ka yi nan, kuma ka yadda da wannan ka'idar, to ina ga ko sallah kake kullum kai ne a masallaci, ka yadda da wannan ka'idar, to ka zan mai bauta. Ina fata an fahimci wannan.
kuru-kuru ya zo ya ce maka kar kai kaza kuma Allah ya ce kai, manzo Allah ya ce kai, kuma ka yarda da wannan ka'ida, sunan ka mai bauta. Sai ce to in dai haka ne ka muna bauta wa malaman mu. Yace to wannan shi ake kiransa bauta. Saboda haka har yanzu a duniyar musulunci akwai malaman da suke halakar da bayi da dama, malaman da suke halakar da bayi da dama. Wani kawai daga yau sai abubuwan da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a sunna cewa ana aikata su a sallah, sai zo ya ce maka shi a ka'idarsa in yaga kana yi ma to ba zai sake bin ka sallah ba, kuma kai mabi sai ka ce ka yadda. Kaga an samu akasi. Yanzu wannan malami ya zama maka me, ya zama maka Allah, tunda ya hana ka yin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kai. To irin wa'annan da makamantansu su suke halakar da mutum ko soyayya. Allah kare mu. Sai Allah ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allah ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. su har kullum burin mushrikai shine su gushe hasken Allah. Allah ya ce yuriduna, suna nufi ne an yutfi'u nurallahi, su rufe hasken Allah, su kashe hasken addinin Allah na musulunci na tauhidi bi afwahihim, da bakunan su da propaganda. Kullum su bata musulunci shine manufarsu, ko ba shi bane suke yi? Su mallaki gidajen jaridu duk na duniya don a rika bata addinin musulunci, su zama duk inda suka zauna propaganda suna kushe addinin musulunci. Allah ce wannan shine wa ya aballahu, Allah kuma yaki hatta an yutimma nurahu aw illa an yutimma nurahu, sai ya cika haskensa walau karihal kafirun, ko da kafiran duniya ba sa so, addinin musulunci sai ya zama shine jagora. Don me? هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي شيني وند أرسل رسوله يعيكو منزنسا بالهدى دا القرآن دا شريعة ودين الحق دا الدين نغسكيا، domin akwai addini na ƙarya akwai kuma addini na gaskiya. Saboda haka addinin musulunci shi addini wanda yake na gaskiya. li yuzhirahu ala addini kullihi, don Allah ya ɗaukaka addinin musulunci akan dukkan waɗansu addinai, ya zama musulunci shine jagora. walau karihal mushrikun, ko da mushrikan duk duniya ba sa son hakan, sai hakan ta tabbata in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbata da haka. Allahumma inna nas'aluka imanan nafi'an wa ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.